A Show. Kai, abin duniya ya dame ni, kaya ga tsada ga rashin inganci? Ya zaki sa kanki a damuwa bayan ga kayayyaki masu kyau, inganci gami da rahusa. Kayan ina ne haka masu inganci da rahusa? Azmar Kitchen World muna sai da kayayyaki na ƙasar Sin wato China. Mun tanadi kayayyaki na gani na faɗa kamar su Royal Bed, Dining Table, Royal Chairs, Console Mirror da ma samfura daban-daban na haɗaɗɗun gadaje gami da kujerun gyaran falo. To wa zai kawo min kaya daga ƙasar China? Kwantar da hankalinki domin ko baku da sauran damuwa tunda Azmar Kitchen World za mu kawo muku kayayyakin ku har gida Najeriya cikin kwanciyar hankali. To ai tsuguna bata ƙare ba tunda ina buƙatar kayan gyaran kicin masu inganci da rahusa. Ai mun tanadi kayayyakin gyaran kicin kamar su gas cooker, rice cooker, food warmers, mixer, oven ga kuma tsala-tsalan tukwanen girki iri daban-daban. To a fannin suturu fa? Nan ma ba a bar mu a baya ba domin kuwa muna sai da kala-kalan takalma, jakunkuna, ga kayayyakin sawa kamar su leshi, kayan bacci, ga kuma na 'yan dagwai-dagwai iyalan baba ga masu ƙananan yara. Lallai kam babban goro sai magogin ƙarfe. To ai ba ma iya abubuwan da na lissafa ba har ga masu sako domin ko za mu saya muku duk abin da kuke bukata kuma za mu aiko muku shi gida Najeriya akan sauƙaƙƙen farashi. Azmar Kitchen World suna zaune a ƙasar China. Za a iya tuntubar su ta WhatsApp akan 0800-64 ko akan shafinsu na Instagram @Azmar Kitchen World. Azmar Kitchen World gatan mu a ƙasar China.